أبوك يا مهدر النزيم. الله يجيبني دارجين دعه يفيد بالعطايا لمن أتاه ومن عجب ويؤتي لمن أداه صبور لا يبالي من جفاه وراقب ربي غيرك الأديم. ألا له لطف وعفو بعد صفح ومطلؤه ينور كل جنين وبيشاش وميشاش بمنين ويسلو قلب تلميذ بنسح كما دباغ يسلو للأديم. ألا وآت بابه سولة مناه وراجيه ببعد كمن دناه ولاقيه بهبي كمن أتاه وكعبة خير يسعد من رآه وفي يده دواء للسكيم. ألا وكولها أخرزت درا فردا لطيبة أولا سعد أتدا وقطر الغرب كالناذ المفدا ومسكنه مدينة أي جديدة فيا بشرى لها من ذا النئيم. أشي وناكتنا تسير بنا لهزم إلى ما وازويه المن وإلم وتبليغ وتفسير وصوم وإن نجلس بمجلسه بيوم صفا وكتم لنا في غير ديم. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤديه من يشاء من المخلوقات. والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة بالأرض والسماوات وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختمي أبي البركات ممد الأولياء والأقدام وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات. مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات شيخ الإسلام برهامن يس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد أن أنا مسلمي ما سكول كلمو دسورا رمو مزونا قصر غانا وما جاورها من القرى والبلدان ina gaida kowa da kowa bi ismihi wa ainihi ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma.
wa tawfiqan wa sitran wa riaya. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu a yau talata 27 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ya daidai da 8 ga watan June shekara ta 2002 miladiya ta annabi Isa ala nabina alayhi salatu wassalam. Ga mu a cikin garin Accra dake kasar Ghana mun zo ba dan kasuwanci ba, ba kuma dan auratayya ba, ba dan siyasa ba, ba dan muqabala ko raddi ba, ba dan mujadala ko munazala ba. Mun zo domin ta'aziyya ta daya daga cikin manyan mu, shehannan mu, malaman mu, shugabannin mu, khalifofin Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi amin, shine maulana al-sheikh Muhammad Salisu Sha'ban tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi. Mun sauka a karkashin liyafa da kuma tarba ta shugaba babba, islaman wa imanan wa ihsanan, shine imamul a'imma al-alimul allama wal qudwatud darrakatil fahama al-sheikh bi jami'i maratibihi, shine al-sheikh Usman Nuh Sharubutu hafizahullah wara'ahu wa adama marqahu wa tawalla umurahu zahiran wa batinan. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa karama, kuma Allah ya ja mana kwanakin sa, sannan Allah ya ba mu albarkar sa. Shi wannan marigayi al-Sheikh Muhammad Salisu Sha'ban shi ya riga ya saba da mutuwa, ko da yake mai sauraron mu zai mamaki a cewa ne ya saba da mutuwa. Mutuwa ba dai ake yi ba, mutuwa ana yin ta guda biyar. Guda ɗayar ita ce babba, ita ce wadda kowa da kowa zai yi. Wanda ya mutuwa guda hudu, idan babbar ta zo ba zai ji zafi ba. Akwai mautun abyad, akwai mautun ahmar, akwai mautun akhdar, akwai mautun aswad, to kuma akwai al-mautul haqiqi, shine waja'at sakaratul maut bil haqq. Wato sufaye suna da istilahatu, suna da wadansu maganganu da suke yi wanda in kai ba dan su bane ba za ka gane abinda ake nufi ba. Kaga zama da yunwa mutuwa ne, kana da ikon da zaka cika kici saboda nafsunka ta mutu. Zagin makiya, kana da ikon da zaka rama ka dauki mataki, ka ki daukan mataki, ka ki ramawa, ka ki bada umurni almajiran ka su rama maka ko su dauki mataki. Wannan shi ma mutuwa ne, domin nafsu ba ta so. Sannan rashin bacci saboda ibada da bautan Allah shi ma wannan mutuwa ne. Sannan kaskanci, zama tare da kananan mutane marasa shekaru, marasa dukiya, marasa mulki, marasa ilimi, da kuma sa riga irin nasu ka zauna da su, shi ma wannan mutuwa ne. To akan wannan ne
manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake fadi a hadisi yake cha mutu kabla an tamutu wa hasibu anfusakum kabla an tuhasabu ku mutu tun kafin ku mutu fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum ku tuba zuwa makaginku ku kashe kawunanku da takobin riyaba ba wai ku soka wa cikin kuka ko ku yanka wuyanku ko ku zauna da yinwa har ku mutu a ku dinga yin riyaba duk abin da kafi karfin shi ka wuce shi karamin yaro jahili wulakantacce kaskantacce wanda ba kowa ba ya zage ka kai shuru karkarama karkace wani ya rama ma karkace a kama shi wannan shi ma mutuwa ne sannan a kawo abinci wanda yake na halal ka ci 1 2 3 ka bar shi shi ma wannan haka haka nan dare yayi ibada to wannan kaman kana kashe kanka ne saboda zuciyar nafsu in ba a kashe ta ba za ta bari a aikata alheri ba da annabin Allah Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Kirami Salil al-Akramin uli sadadi Yusuf al-Siddiq ala nabiyina alayhi salatu wassalam yana cewa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi ni bazan kubutar da kaina ba domin aibin zaliha ya bayyana da aibin wadansu ya bayyana in ci ani tsarkakakken bawan Allah ne ni mutumin kirki ne ni annabin Allah ne ni manzo ne ni bazan yi wannan ba domin zuciyar da take cikin kirjin dan adam hakarkarin dan adam mai umurni ne da aikata mummunan aiki sai dai wanda Allah ya ji kanshi kaga shi annabi su yana cikin wanda Allah ya ji kansu annaba ga baki ɗayan su Allah ya ji kansu shi yasa suka zama ma'asumai su kuma waliyai Allah ya tausaya musu sai suka zama mahfuzai annabi ma'asumi ne wali mahfuzi ne annabi ba zai taba yin tunanin zinubi ba ko mafarkin zinubi annaba ba sai zuciyansu baya darsa zinubi balle su aikata wali kuma zai iya mafarkin zinubi zai iya darsa zinubi zai iya aikata zinubi sai dai zai sauri ya tuba bambancin wali da mu mun yi zinubi sai mu ji dadi kuma mu dinga fata gobe ma mu ƙara yi amma wali in yayi zinubi sai ya kuka sai ya fadi sai ya tuba a gaban Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya nemi kariya Allah ya kiyaye shi kar ya sake maimaitawa annabawa ma'asumai waliyan Allah mahfuzai ne shi yasa ba a so dan uwa musulmi ka dinga yi wa waliyai hukunci cewa ba za su yi zinubi ba idan kana sa a zuciyanka cewa ba wanda zai yi zinubi idan kana sawa a zuciyanka cewa wali ba zai yi zinubi ba wanda baya zinubi kwata kwata shine wali to ba za ka yadda da kowa ba har ka mutu domin annabawa ala nabiyina alayhi salatu wassalam su kadai ne wanda ba sa yin zinubi amma waliyai suna yin zinubi su tuba kuma idan su yi zinubi Allah yana ba su kariya Allah yana ba su kariya abinda zinubin zai haifar da shi na cutuwa su Allah ba zai bari wannan abu ya same su to wannan zuciya ana kiranta nafsu sannan gaban nafsu akwai kalbu ko kuma kace annafsul ammara sannan akwai annafsul lawama sannan akwai annafsul mutma'inna sannan akwai annafsul radiya sannan akwai annafsul mardiya sannan akwai annafsul zakiya sannan akwai annafsul kamila duk wani wali da kaji ya ce yana ganin annabi ya samu nafsul kamila ne idan ka ji an cewa ne ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka zage shi ka je ka nemi tarihin shi ka nemi labari me yake yi ka dinga gwada ka dinga gwada ka dinga gwada in baka mutu da wuri ba kai ma sai ka ga annabi kamin ka mutu amma kar ka yi zagi saboda ita nafsul ammara ita take sa a shagiya a yi zina a yi caca a yi sata a yi kisan kai a yi ƙarya a yi liwaɗi a yi maɗigo a yi gulma
ai tsaye gumi ai munafinci nafsul ammaratu bisu ita kuma nafsul lawwama wato bambancin ammara da lawwama al ammara idan zuciyar mutum nafsul ammara ce idan ya shagiya sai musulunci sai ya motsa ko imani shi ya motsa sai yi tunani yaga kai bai kamata a matsayina na musulmi in shagiya ba innamal khamru wal maisiru wal azlamu rissun min amali shaytan fashtanibuhu la'allakum tuflihun sai me shi yayi nadama zai tuba to sai nafsul ammara sai ta ce dan me zaka yi nadama kai da ka shagiya kawai wasu ma ba koken suke sha ba wadansu ma ba jinin mutane suke sha ba wadansu ma ba namun mutane suke ci ba dan ka shagiya kawai to sai kaga me shi ya saki hankalin shi ba nadama ba tuba haka nan idan mutun yayi zina shi yana so ya tuba shi nafsul ammara sai ta ce dan kai zina wadansu ma ba liwadi suke wadansu maza suke nema wadansu matan kuma mata suke nema ƴan uwansu kai da ka nemi mace ai sha'awa ne zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanadiril muqaddarati minaz zahabi wal fidda da sauransu to sai mutun sai ya shiga cikin amnu min makarillah ba zai tuba ba to idan ka ji zuciyanka kana yin zunubi kana so ka tuba zuciyanka ya hana ka tuba sunanta annafsul ammara to ya za ka yi she ka dinga yawan istighfari ka dinga yawan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ka dinga yawan la ilaha illallah to idan kana yawan zikiri kana yawan zikiri she zuciyan sai ta yi taushi sai ta dinga gyaruwa sai ta dawo nafsul lawwama ya za kai ka gane zuciyanka ya zama lawwama idan ka shagiya she kaga zuciyanka yana ciwo yana zafi kana yin nadama in kai zina sai zuciyanka ya dinga ciwo yana zafi kana yin nadama idan kai ƙarya ko gulma ko munafinci ko tsaye gumi ko ka cuci wani she kaga kana yin nadama to duk sanda kaga kana yin nadama zuciyanka lawwama ce zuciyanka lawwama ce amma idan kaga kana yin zunubi ba nadama zuciyanka ammara ce to daga zuciyanka ya fara nadama cewa aikin da bai kamata ba baka so ka aikata to shikenan sai zuciyan sai ya zama nafsur radiya zuciya ba zai zama radiya ba sai zikiri yayi yawa sai zuciya ta natsu za ta zama radiya zuciya kuma ba za ta natsu ba sai an yi zikiri to idan an yi zikiri sai zuciyar sai ta fara jin maganar mala'iku idan zikiri yayi yawa shi mala'iku sai su kira zuciyar ya ayyatu annafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki ya ke wannan zuciya wanda ta samu natsuwa da zikiri ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ku sani da ambaton Allah ne zuciya take samun natsuwa in zuciya ta samu natsuwa in mala'iku sun kira ta sai ta ji su kuma mala'iku ba sa yin umarni da mummunan aiki in sun kira zuciya sai su ce ta tafi wurin Allah ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan to idan ta amsa sai ta zama nafsur radiya sai ta zama ta yadda da Allah idan ta tafi wurin Allah sai ta zama mardiya radiyatan mardiya to daga nan shi ka dana cewa wani wali ne wani siddiqi ne wani badalu ne minal abdal wani naqibu ne minan nuqaba wani najibu ne minan nujaba wani qudubu ne minal aqdab wani miftahu ne daga mafatihul kunuz wani gausu ne minal agwas saboda me ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi ki shiga cikin bayina waliyai siddiqai to daga nan sai ma'arifa ya samu shine wadkhuli jannati yani jannatul irfani aljanna kala biyu ne akwai jannatul zakharif akwai jannatul ma'arif akwai aljannar yan mata 70 akwai koraman giya akwai koraman zuma akwai madara da sauransu wannan aljanna ita ne aljannan da gilmanun mukhalladuna suke ciki da hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun akwai yara
kanana masu ban sha'awa, akwai mata kyawawa waɗanda saboda kyansu in ka kalle su sai ka ga bargon su, jikinsu kaman glass, sannan ga giya, ga zuma, ga madara, ga naman inshila, ga tsuntsaye, ga dawi su iri daban-daban. Wannan ana kiranta Jannatul Zakharif. To akwai Jannatul Ma'arif, shine fadan Allah, shine maqadi sirikin inda malikin muqtadir ar-rahman. Anan ne zaka ji Sheikh Ibrahim Kaduna radiyallahu anhu yana fadin sifofin almajiran shi, yake cewa bi maqadi sidqin jalisina jalisuhum maliku jumu'il malikin qadira wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu 'ala al jam'il qadimi khumura. To wanda bai san maqadi sidqin ba zai dinga sha'awan zuwa wancan Jannatul Zakharif, wanda bai san Jannatul Ma'arif ba. Misalin wannan kaman ni yanzu na shigo kasan Ghana, to mun zo da ni da aboki na, da muka zo shugaban kasa ne ya gayyace mu, da shugaban kasa ya gayyace mu sai ya sauke aboki na a hotel wanda yafi kowane hotel girma a nan Accra. Ni kuma sai shugaban kasa ya ce in zo fadan shi. A tunanin ka wane ne aka girmama, wanda aka kai shi hotel ko wanda aka kai shi fadan shugaban kasa? Saboda ka ranar alkiyama wanda aka kai su aljanna kamar waɗanda aka sauke su ne a hotel na lahira, wanda suka je fadan Allah su ne wanda Allah yake son su, yan aljanna Allah yana son su, amma wanda suka zo fadan Allah su Allah ya fi so. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Saboda haka wannan shine asalin sufanci, yakar wannan zuciya din. An je yaki an dawo, an kashe manyan bayin Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu an cire kafadan su, wani an cire kafan shi, wani an fasa idan shi, wani an cire haƙoransa, wani an karya mai wuya. Mata suna kuka da yara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raja'ana minal jihadil asghar ila al jihadil akbar. Mun dawo daga karamin yaki kuma za mu tafi babban yaki. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, yanzu wannan yakin ne karami, an kashe wane fa, an kashe wane fa, an cire hannun wane, an cire kafan wane, an fasa idan wane, an cire haƙoran wane, an karye wuyan wane, kwakwalwan wane ta fashe ta fito a ƙasa, ga kwanyansa nan na kwarara. Wani jihadi ne kuma yafi wannan? Sai Annabi ya ce jihadin nafs. Wannan karamin yaki ne. Za mu shiga yakin zuciya, yakin da zaka cire takobi, kafiri ya cire takobi, kuna yaki da shi, in ka kashe shi ya tafi wuta, in ya kashe ka ka tafi aljanna. Wannan karamin yaki ne. Yakin zuciya shine babba, domin makiyinka ba gidanku ɗaya ba, kuma kana gane cewa shi makiyinka ne, amma zuciyanka tare kuke kwana, kuma kana tausayinta, amma kuma tafi kowa kinka. Ko makiyanka da suke waje ba su kai zuciyanka kinka ba. A ada aduka nafsukan lati baina jambaika, a cikin makiyanka duka ba ka da makiyin da ya kai zuciya. Shi yasa sufaye suka hana almajiran su yin gaba. Idan mun kalli manyan shehannanmu irin su shi National Chief Imam Sheikh Usman Nu Sharubutu, irin su su almarhum Sheikh Salisu Shaban, da irin su Sheikh Abdullahi Mai Kano Jallo, irin su Sheikh Alhaji Harun Muhammad At-Tijani, irin su Sheikh Ahmad Babal Wa'iz, irin su Sheikh Adam Baban Makaranta, irin su Sheikh Garba Hakim, irin su Sheikh Nasiruddin, irin makamantansu dukansu sun shiga dariƙa ne saboda su yaƙi wannan zuciyar, kuma sun yi nasara. Mu almajiransu yanzu ya kamata mu bi hanyarsu. Makiyinka kafiri arne, ba so ka dinga rigima da shi kana zagin shi.
idan lokacin yaki ya kama an fito yaki to ku yaki amma idan ka koma gida ka yaki zuciyanka domin zuciyanka yafi kafiri kinka ana yin dariqa saboda mu yaki zuciya makiyanka guda hudu ne annafs al'amartu bisu والشيطان والهوى والدنيا baka da wani maki da ya wuce wannan duk wani rigima da zaka ga mutum in ka ga mutum yana fada da wani mahjubi ne bai san Allah ba in kuma yana cikin dariqa bai san dariqa ba jahili ne wawa ne kawai da akwai wawaye da yawa akwai jahilai da yawa akwai mahjubai da yawa akwai sakararru da yawa akwai shashashai da yawa akwai kidahumai da yawa kuma akwai butulai wanda su ba su san komai ba ba abin da zaka ga musu su gani saboda mutane a duniya sun kasu biyu ne wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fa firru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin wato komai Allah zai halitta guda biyu ke da ya tashi yin mu sai yayi yayi mu daga uwa da uba Hawwa'u da Adamu kuma sai yayi mana gidaje guda biyu duniya da lahira kuma sai yayi mu maza da mata mace da namiji in ka ji an ce babba za a ce yaro in ka ji an ce dogo za a ce gajere in ka ji an ce fari za a ce baki in ka ji an ce kyakkyawa za a ce mummuna in ka ji an ce malami za a ce jahili in ka ji an ce kafiri za a ce musulmi to ya zaka hana Allah aikin shi wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn abinda ake so ka shagaltu da kanka ya ayyuhal ladzina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum kar ka zauna kana zaki Allah shi ne ya tsara komai komai ka gani abu biyu in ka ga mutumin kirki zaka ga mutumin banza in ka ga malami ka ga jahili wanda yace baya so ya ga jahilai a duniya kwata kwata yana so ya karyata Allah so zaka dole akwai malami to akwai jahili dole akwai mutumin kirki to akwai mutumin banza dole akwai kafiri to akwai musulmi sannan duk abin da yake cikin jikin mu Allah ya mana biyu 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 idanuwa guda biyu ramin hanci guda biyu kunnuwa guda biyu hannaye guda biyu kafafuwa guda biyu kafofi guda biyu wurin fitar ruwa wurin fitar abinci idan sun lalace manan wannan shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko da yaushe zikiri kake kai baka sani ko da yaushe zikiri kake idan mutum ya ma'arifa ya san Allah ko yayi shiru zikiri yake Allah yayi mutane kala biyu akwai mutanen da suna da rai suna numfashi suna tafiya amma matattu ne an binne su tuntuni akwai mutanen da su kuma sun mutu tuntuni shekaru daruruwa an binne su amma suna nan suna tafiya a ban kasa suna numfashi aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna fa immatu fa ahyau الجاهلون فموتا قبل موتهم والعالمون وإن ماتوا فأحياوا جاهلي متتوني تنكا فين سموتو سوني مهجوبي معلمي رايون كودا سموتو سوني عارفي مثلا الله سو لك أكوي متانندا ko sun yi kwalliya ba sa yin kyau akwai mutanen da ko sun yi datti kyawawa ne akwai mutanen da idan sun yi dariya sai ka ji haushi saboda munin su yayi yawa akwai mutanen da ko suna kuka sai ka ji dadi saboda kyawun su yayi yawa akwai mutanen da ko ka yabe su ba za ka iya gyara su ba akwai mutanen da ko ka zage su ba za ka iya bata su ba haka Allah yi
zaka yi ta kokari ka bata mutum sai ga yana ta ƙara kyau kana ƙara bata shi kyan shi yana ƙara fitowa saboda can cikin shi mai kyau ne zuciyar shi akwai mutumin da zaka yi ta kokarin ka yabe shi ka gyara shi ka yabe shi amma kullun in ka fito da shi zai ga yana ƙara muni saboda can cikin shi babu kyau Allah ka gyara cikin mu Allah ka gyara cikin mu saboda haka ina janyo hankalin yan uwan mu mu sani cewa sufanci fadin shi a baki akwai sauki amma aikata shi akwai wuya su shugabannin sufai sun ce at-tasawufu Allah tamliku shay'an wala yamliku ka shay at-tasawufu Allah tamliku shay'an wala yamliku ka shay'un at-tasawufu an takuna ma Allah bila alaqatin at-tasawufu an yumitaka al-haqqu anka wa yuhayyika bihi sai Shehu Tijani radiyallahu anhu sai ya ce wannan duka magana yayi yawa sufa sun ci tafsirin sufanci an mai tafsiri 2000 amma gaba daya kulasar maganar da natijar yana komawa maganar Shehu Tijani ne shine sirqu tawajjuh ila Allah duk fassarar da za a yi sufanci karshe shine gaskiyar fuskantar Allah dan kana cikin dariqa bai gwada cewa shikenan ka zama mutumin Allah ba dan baka cikin dariqa bai gwada cewa shikenan kai ba mutumin Allah bane ba haka bane shi sufanci wani hanya ne kawai shortcut na gyaran zuciya ba kowa ke shiga sufanci ya gyaru ba ba kowa bane yake kin shiga sufanci ya lalace ba kowa bane wani bai shiga sufanci ba amma ya gyaru wani kuma ya shiga sufanci amma ya bace saboda haka abin da ake nema shine gaskiya ko shi Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu radahu annabi amin da yake ga mana cewa dawaitu wasa haltu dariqa ila alhaqi sai ce li kulli muridil wasli lil haqqi bil haqqi wai dawaitu na nan nade wasa haltu kuma na saukake at-tariq hanyar saduwa da Allah hanyar saduwa da Allah na nan nade nisan tafiyan kuma na nan nade wahalhalu amma ba ga kowa ba li kulli muridil wasli ga dukkan mai neman saduwa domin da yawa mutane suna shiga tasawuf suna shiga dariqa domin su nemi kudi wadansu suna shiga dariqa dan su nemi kudi wadansu suna shiga dan su nemi almajirai wadansu suna shiga dan su nemi girma wadansu suna shiga dan su nemi asrarai su samu sakandami da hatimai da dalasimai su yi ta yin halwace halwace da sunayen aljanu karshe sai mutum ya zama boka sai a ce kudubi dewa zaka samu mutane yan tsubbu ne kawai sun je sun yi asirance arsirancen su suna ta amfani da hayaki da magunguna suna ta wanka da itatuwa da rubutu wasu suna shan itatuwa din suna cin magunguna suna hayaki sun zama bokaye yan tsubbu amma kuma ana cewa kutubi ba sufanci ba haka yake sufanci ba cin magani bane sufanci ba shan rubutu bane sufanci ba laya bane sufanci ba kulumboto bane sufanci ba siddabar bane sufanci ba asiri bane sufanci ba tsafi bane sufanci ba shirka bane sufanci ba jahilci bane ba karatu bane sufanci ba talauci bane ba arziki bane ba wadata bane sufanci ba kidi bane ba rawa bane sufanci at-tasawufu an takuna ma Allah bila alaqati ka zama na Allah fiyo baka da wani abu da kaje ka dogara da shi ka kama amma dan kana sufi ko baka sufi ka iya shan rubutu idan aka rubuta amanar rasulu ko makamancin wannan
zaka iya sha zaka iya laya ayatul kursi ko la kajjakum ko li ilafi wannan dukkan musulmi ya iya yi ba sai sufi kawai ba amma wannan ba shi bane sufanci amma ba haramun bane haka nan kidi haka nan rawa wanda ba sa sufanci ma suna yin wannan duka wai ka gane cewa wannan ba sufanci bane ka iya ganin wanda ba malami ba kuma sufi ne ka iya ganin malami ba sufi ne ka iya ganin malami sufi ne ka iya ganin jahili ba sufi bane saboda ka ashe ba sufanci bane wannan laysa tasawufu rusuman wala uluman walakin at-tasawufu akhlaq faman zada alayka fil khuluq zada alayka fit tasawuf sufanci dabi'a ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a hadisi bu istuli utammima makarim al-akhlaq Allah ya aiko ni dan in cika manyan manyan dabi'u Allah ya yi wa manzo Allah baiwa da yawa amma da ya tashi yabansa sai ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim cewa kai wallahi kana bisa tada dabi'a wanda take mai girma Imamul Junaidu Sayyidu Da'ifatu Sufiyatul Baghdadiyya yace summiya khulquhu aziman li'annahu lam takul lahu himmatun siwa Allah me yasa Allah ya ambaci dabi'an manzo Allah mai girma saboda annabi bai da himmar da tauce Allah kowa himmarsa akwai abin da take nema wani himmarsa kudi take nema wani himmarsa mata take nema wani himmarsa almajirai wani himmarsa jama'a wani himmarsa girma wani himmarsa cuta amma himmar annabi Allah shi yasa su ba suke ga almajiran su qulillah summa zarhum fi khawdi min abul ku fadi Allah ku bar sauran mutane a cikin dausayin wasa da kokonto da shakka da wargi su danga wasa ciki ku yi ta fadin Allah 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 ku la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah zuciyan ku ya gyaru ya zama ba komai ciki sai Allah ba kwa jin haushin kowa ba kwa gaba da kowa sai ku je lahira bi kalbin salim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi kalbin salim bi kalbin salim ranar alkiyama dukiya da yaya ba za su amfani mai shi ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya wanda babu komai a ciki sai Allah saboda haka ina janyo hankalin ƴan uwana almajirai don Allah mu yi dariƙa yanda yake da yawa mutane wanda ba sa yin dariƙa suna dauka cewa dariƙa kungiya ne dariƙa ba kungiya bane har ma suna kawo hujja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce افترقت اليهود الى 71 فرقه وافترقت النصارى الى 72 فرقه وستفترق امتي الى 73 على 73 فرقه كلها في النار الا واحده يجي يهودا سن كسو كسو 71 دكان سو ان وته ني سي دي كسو 1 نصارى كريستوتشي سن كسو غدا 72 dukansu ƴan wuta ne sai dai guda daya da sannu al'umma na za su kasu gida 73 manzo Allah ce dukansu ƴan wuta ne 72 ƴan wuta ne sai guda daya sai aka tambaye manzo Allah wa matilkal wahidatu ya rasulullah wannan kwaya ɗayan su wane ne sai ce ma ana alaihi wa ashabi waɗanda suke kan abin da ni da sahabbaina muke kai to anan ya kamata kowane musulmi ya tara hankalin shi ba kiyayya ba gaba ba rigima ba zagi wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi menene abinda annabi yake kai da shi da sahabbai annabi yana zagin mutane annabi yana zambo annabi yana habaici annabi yana batsa annabi yana kazafi annabi yana sharri a ko baka da hankali ka san annabi baya yi makiyan sama manyan yahudawa sun san annabi baya yin wannan duka balle musulmi to shikenan ma ana alaihi wa ashabi sai makaryaci yazo ya ce shi ma akan wai abin da yake kai shine annabi yake kai ko mai tsegumi ko mai kazafi ko mai batsa ko ba kyau haka ma ana alaihi wa ashabi ya kamata a san menene annabi da sahabbansa suke kai
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan bin umurnin alqur'ani da sunnar shi shin dariqa ya fita daga alqur'ani ne da sunnar manzo Allah ko kuwa menene yake faruwa abinda yake damin mutane an ce dariqa sunan dariqa shine yake damin mutane amma aikin dariqa shine aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aikin dariqa shine aikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma sunan shine yake damin mutane saboda sunan sabo ne babu wannan sunan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kuma wanda zai ce zai yaki wannan kar ya manta fa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wasu mutane da ake kiran su ahl sunna ko ƴan shi'a ko ƴan dariqa ko ƴan wata kungiya duka babu musulmi sunan su mu'minai sahabbai kuma bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka kare sai sunan musulmi sai koma tabi'ai bayan tabi'ai wanda suka ga sahabbai sun kare sai sunan musulmi ya koma tabi'ut tabi'ina waɗanda suka ga wanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan tabi'ut tabi'ina sun kare sai sunan musulmi sai ya koma ubadu da waɗannan suka kare sai sunan sai ya koma zuhadu da suka kare sai sunan sai ya koma sufiya sufiya amma asalin sunan an samu ne daga ahlus suffa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala taturid allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha saboda haka ma'anan dariqa hanya as-sabilu wat tariqu wan nahju was-siradu bima'ana wahid hanya gwadabe tafarki wannan duk sunan hanya ne as-siradu was-sabilu wan nahju hanya tafarki gwadabe menene to ad-dariqatu wato tsakiyan hanya in ka ja ce dariqa ana nufin tsakiyan hanya ba gefe ba shine ma'anan dariqa wa allahu istaqamu ala dariqati la asqainahum ma'an gadaqa wallahi da musulmi sun tsaya akan dariqa akan hanya hanyan gaskiya hanyan istiqama to da allah tabaaraku ta'ala ya dinga shayar da mu ruwa daga sama mai yawa wanda daga wannan ruwan saman arziki zai same mu na abinci da sauran arziki na rayuwa duka saboda istighfari da salati da la ilaha illallah dariqa ba wani abu bane istighfari salati la ilaha illallah istighfari ana kiran shi at-takhalli anil aghyar salatin annabi ana kiran sa at-tahalli bi sifatin nabiyil mukhtar la ilaha illallah ana kiran sa at-tajalli bayni dai malikil ghaffar idan mutum yana istighfari zai sami al-qurbatu idan mutum yana istighfari zai samu al-kidmatu a cikin fadan Allah idan mutum yana yiwa annabi salati zai samu al-qurbatu a cikin fadan Allah idan mutum yana la ilaha illallah zai samu al-wuslatu a cikin fadan Allah wato addinin mu yana da maqami guda uku ne maqamatud din salas al-islam wal iman wal ihsan musulunci imani ihsani to da a ce musulmai duka kowannen mu ya san matsayin shi da ba za a yirgima ba law sakatal jahilu lartafa alkilaf da jahili zai shiru da rigima a duniya ya kare da jayayya babu shi to amma in dai jahili zai magana dole malami zai magana saboda jahili zai fadi banna malami zai kare to dole rigima ya dinga faruwa amma da jahili ya shiru to da duniya ya zauna lafiya islam yana da ilimi yana da malamai yana da almajirai yana da jama'a iman yana da ilimi yana da malamai yana da almajirai yana da jama'a ihsan yana da ilimi yana da malamai yana da almajirai yana da jama'a
menene sunan ilimin Islam? Ash-shari'atu. Ash-shari'atu sunan ilimin musulunci. Ash-shari'atu sunan ilimin musulunci. Su wane ne malaman shari'a? Al-ulama. Al-ulama'u sunan malaman shari'a kenan. Sunan malaman shari'a kenan. Su wane ne jama'an cikin shari'a? Ana kiransu al-awamu ko al-ammatu. Iman yana da ilimi, me sunan ilimin iman? Shine ad-dariqatu. Ad-dariqatu. Su wane ne malaman dariqa? Al-hukama'u. Al-hukama'u sune malaman dariqa. Su wane ne jama'an cikin dariqa? Al-khassatu. Sai ihsan. Sunan ilimin ihsan? Al-haqiqatu. Su wane ne malaman ihsan? Al-kubara'u. Su wane ne jama'an cikin maqamul ihsan? Khassatul khassati. Al-ulama'u suna da abinci wanda shike ba su madadi na ilimin su. Al-hukama'u suna da abinci wanda shike ba su madadi na ilimin su. Al-kubara'u suna da abinci wanda shine yake ba su madadi na ilimin su. Sunan abincin malaman shari'a al-qishru. Sunan abincin malaman dariqa al-lubbu. Sunan abincin malaman haqiqa lubbul lubbi. A takaice, yanda maqamin addinin mu yake Islam, iman, ihsan, to haka nan aikin dariqan mu shi ma uku ne: istighfari, salati, la ilaha illallah. Istighfari, salati, la ilaha illallah. At-takhalli wat-tahalli wat-tajalli. Ilimin shari'a shine yake bawa me shi ilmul yaqin. Ilimin dariqa shine yake ba me shi ainul yaqin. Ilimin haqiqa shine yake ba me shi haqqul yaqin. Ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Saboda haka duka abun bai fita daga cikin Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In ka duba sunna zaka samu bayani akan istighfari dewa, zaka samu bayani akan salatin annabi dewa, zaka samu la ilaha illallah zikiri dewa. To haka nan shi ma Alqur'ani. Kuma abin da yake ƙara tabbatarwa cewa dariqa, hanyar sufaye, bai fita daga cikin alkitabu was sunna ba, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gayawa Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, yake ce masa: fa alayka ya Aba Huraira tabi dariqi aqwamin idza faza an-nasu wa idza faza an-nasu lam yafza'u. Idza faza an-nasu lam yafza'u. Ya kai Abi Huraira ka rike hanya, manan dariqa hanya. Da yawa mutane an ce dariqa, to sai ya hankalin su sai damu, sai su ringa ganin wani abu ne bid'a, wani abu ne sabu. A'a, ma'ana hanya, hanyar mi? Hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne dariqa. Hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tun farko na fara magana cewa ba kowa zaka gani a cikin dariqa ka ce zaka yi itibari da shi ba. Cewa wai na ga wani baya sallah, na ga wani yana zagin Allah, na ga wani yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga wani yana shan giya, na ga wani yana. Ka tsaya ka kalli suwaye masu dariqa ne. Sheikh Ahmad bin Muhammad At-Tijani Ash-Sharif Al-Hasani, sakana Allah min bari ulumihi da azamil awani, sannan maulana Sheikh Al-Islam wa sa'adatul anam Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. To idan ka sauko kasa, to shine zaka samu manya-manyan khalifofin su, irin su National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, irin su almarhum
الشيخ محمد ثالث شعبان إرنسو المرحوم الشيخ عبد الله ميكانو جلو إرنسو المرحوم الشيخ أحمد باب الوائز إرنسو الشيخ هارون محمد التجاني إرنسو الشيخ آدم بابا مكرانتا إرنسو الشيخ ناصر الدين إرنسو إمام غربة حاكم da makamantansu amma batun yara da jahilai da wawaye da sakararru da firgitattu da kidahumai wannan in kana da hankali ko musulunci in kana kallon wannan wanda ba musulmi ba zai shiga musulunci akwai mutanen da musulmai ne amma idan kristani yana kallon su ba zai musulunci ba haka nan a dariqa akwai mutanen da in kana kallon su ba za ka shiga dariqa kar ka kalli wadannan ka kalli manya ka kalli manya ka kalli manya wanda su ne jagorori malamai bayin Allah salihai waliyai mutanen kirki wanda ba sa rigima da kowa suna rigima ne da zuciyarsu al'amartu bisu bukatun su shine saduwa da Allah shi yasa Sheikh Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ke cewa وإن قلت هل ذا الورد نهج محمد أقول نعم وردي لنيل صفائي فما الورد إلا الذكر لله وحده تصلي على المختار خير ورائي فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره فوردي لداء العبد أين دوائي رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وأدوان وعين جفائي فما الورد إلا الذكر لله وحده تصلي على المختار خير ورائي فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره فوردي لداء العبد أين دوائي رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وأدوان وعين جفائي وتقيل ونزيت أتو أنتي سنة منزالة يا أكا كاو دريقة تكي دريقة سنة منزالة menene sunna istighfari salati la ilaha illallah kowani mutum an ce za a bi sunan shi to ashe za a raba shi da manzo Allah tunda yanzu misali aimmatul mazahib al arba'a malaman mazhabobin nan guda hudu al imam malik radiyallahu an al imam abu hanifa radiyallahu an al imam ahmad bin hanbal radiyallahu an al imam shafi'i radiyallahu an wadannan mutanen su ne suka kirkiran mana mazhabobi zaka ga musulmi ya ce ni ina bin mazhabar malikiya manzo Allah yayi malikiya ne sabban manzo Allah sun yi malikiya wani zai ce ni ina bin mazhabar shafi'iyya ne manzo Allah yayi shafi'iyya ne ko kuma sabban sun yi shafi'iyya ko hanbaliya ko hanafiya to amma iktilafu ummati rahma iktilafu ummati rahma tunda a cikin furu'a ne bai shafi a ka'idu ba to haka ma dariqu su ma dan mutu ya ce ina bin dariqan qadiriyya khalwatiyya naqshbandiyya junaydiyya rufa'iyya dasuqiyya kalandariyya bustamiyya yana bin dariqan akbariyya yana bin dariqan tijaniyya ba za ka zarge shi ba sai ka tambaya menene dariqun suke shugaban masu dariqu na Baghdad shine Abul Qasim al-Junayd yace at-turqu kulluha masdudatun amama al-khalq illa man ittafa athar ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ittaba sunnatahu wa lazima dariqatahu li anna turqul khairat kulluha maftuhatun alayhi sallallahu alaihi wasallam duka dariqun nan da ake fada tijaniyya qadiriyya rufa'iyya da suqiyya buyumiyya junaydiyya bustamiyya akbariyya da sauransu duka kofan su a kullaiki ba wanda zai zo a bude mai kofa sai wanda ya biyo ta kofan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wace irin dariqa kake baka isa ka zo ka shiga fadan Allah ba sai ka biyo ta kofan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah kuma sufayen nan su da suke fada da kansu suke ja fa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu wannan Muhammad al-Bakari ne yake fadi
فأنت باب الله أي امرئ وافاه من غيرك لا يدخل يا رسول الله كاي كدي ني قوفن الله دو وند يزو الله با تا قوفنك با بزي شيغا با شيخ مشي ابراهيم ناتا فاحمد باب الله والقصد نحوه وبلغنا التنزيل ما زاد ما نقص النبي احمد بشرا عيسى شي كدي ني قوفن الله manufan mu duka wal qasdu nahawu mu en dariqa duka annabu muke nufi ya isan mana da sakon Allah bai kara ba bai rage ba shehu yana cewa wai famal hulu fi darain illa yusaluhu wa kullun siwa hadha riyahun awasifu fa illam ajid taqabila kaffi muhammadin fama lazzali aishi wa umriya talif babu wani abu mai dadi a duniya in ba saduwa da manzo Allah duk wani abu na duniya in ba saduwa da manzo Allah ba aikin banza ne duniya da lahira in kana neman wani abu ba manzo Allah ba ka sha wahalan banza duk wani abu ba wannan ba iskar bazara ce ba ruwa zaka ga an iska guguwa ya taso hadari ya hadu amma kuma karshe babu ruwa to abinda ba manzo Allah ciki kenan amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ainur rahmatir rabbaniya ne shi ruwan saman sa babu iska babu tsawa zaka ji ruwa ne sha kawai kuma wurin da ake neman amfani na ruwan yake sauka ba wai inda zai rusa katanga ko kuma ya tafi da dabbobi a cikin zuciya yake sauka so da haka yana da kyau musulmi mu hada kanmu dan dariqa ya daina zagin dan izala dama kuma mu ba mai domin Sheikh Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya ce dariqa babu ambatan Sheikh Tijanima balle ambatan wanin sa to mu da Sheikh mu ma ba ma ambatan sa ya zamu zo muna ambatan sunan wani kuma wani ma makin mu fa ma fihi zikru Sheikh au zikru gairihi fa ma fihi ذكر الشيخ او ذكر غيره فوردي لداء الابد اين دوائي روي دكم لا تنكروا ان جهاله لبغي وعدوان واين جفائي سو ابين دا اكي نيما دو وند يكي دريقا كركا دامو دو وند يكي زاغينك اذا الله يباك ارزقي دولا ازاغيك ان الله يباك ارزقي كانا دا غيداجي كانا دا كامبانوني كانا دا لوركا ديوا kana da kudi da yawa kana da sutura da yawa kana da yaya da yawa kana da jama'a da yawa kana da masoya da yawa talaka wanda bai da komai yana aiki an kore shi gidan da yake haya an bashi notice yaran shi an kore school fees kudin makaranta bashi ya mai yawa idan ya zage ka karka jawo shi ka taimake shi kawai ka taimake shi idan mutu yana dariqa in dariqan gaskiya yake ba wai dariqa na shirme da kulumboto da hayaniya da surutan banza ba dan kusan mutane suna so su kasa dariqa biyu yanzu dariqan Allah dariqan tsubbu dariqan Allah dariqan tsubbu dariqan shan magunguna da ciyeciyen magunguna da wanka da hayaki da siddabaru da kulumboto da yamayama akwai wanda su kuma suna bin dariqan Allah koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yawan zikiri yawan salati yawan zikiri yawan muraqaba da tafakkuri da sauransu wadannan ba su da yawa ba su da yawa so da kuma wanda zai dariqa na gaskiya ya sani cewa dariqa lazimi wazifa zikirin juma shine dariqa lazimi وظيفه ذكر الجمعه لازمي تخلي وظيفه تهلي ذكري تجلي لازمي الخدمه وظيفه القربه ذكر الجمعه الوصله لازمي القشر وظيفه اللب ذكري لب اللب saboda haka kar mu yi magana da yawa
abinda ake so mu gane dai dariƙa duka ana shiga ne don gyaran zuciya to amma idan mun shiga dariƙa yan uwan mu da muke cikin dariƙa ba su zauna lafiya da mu ba waye zai zauna lafiya kuma kana cikin dariƙa yan uwanka a cikin dariƙan ba su zauna lafiya ba in suka ganka gaban su yana faduwa saboda sharrin bakinka da hannunka to ina maganar dariƙa wannan dariƙa maqamul iman ne to tun a maqamul islam manzo Allah ya ga mana al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi ko min lisanihi wa yadihi musulmi na gaskiya shine wanda musulman yan uwansa suka aminta daga sharrin harshensa da hannunsa to kai ka zo maqamul iman mutane ba su aminta daga sharrin harshenka da hannunka ba me kawo ka iman koma islam ka ci gaba da banna a wurin saboda kana makwabtaka da arna dama musulmi gidan shi da gidan arna ba nisa shi yasa zaka ga hayaniya yayyawa a wurin musulmai in ka ga mutum yana yawan zagin mutane yana batsa yana habaici yana zagi yana kafirta mutane ordinary muslimi ne qalatul arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ba kowa bane mu'min mutum bai kai maqamul iman sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqiblarsa shine jagoransa shine abun koyinsa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa malihi wan nas ajma'in dayan ku ba zai zama mu'mini ba sai na zama ni ne mafi soyuwa gare shi daga ransa da ƴaƴansa da dukiyarsa da mutane baki da sayyidina umar yana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi la anta ahabbu ilayhi min kulli shay'in illa min nafsi allati bayna jambayya manzo Allah ya ce la ya umar wallazi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la ya umar lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi min kulli shay'in hatta min nafsihi allati bayna jambayhi sannan sayyidina umar ya ce wallazi nazzala alayka alkitaba bil haqq la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsihi allati bayna jambayya sayyidina umar ya ce ya rasulullahi wallahi na fi son ka fiye da kowa da komai sai dai raina dake tsakanin hakarkari na manzo Allah ya ce a umar har abada dayan ku ba zai zama mu'mini ba sai ya fi so na fiye da kowa da komai har ransa dake tsakanin hakarkarin sa sayyidina umar ya ce na rantsi da wanda ya saukan maka da littafi da gaskiya wallahi na fi son ka fiye da kowa da komai har raina dake tsakanin hakarkari na sannan manzo Allah ya ce masa al'ana ya umar yani al'ana sara imanuka kamilan yanzu ne imanin ka ya zama cikakke to anan ne Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa akan wannan hadisi takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'ihi kaza mu'sirun shay'an siwahu lawannahu hushashatu nafsil mar'i bayna jawanihi fa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun wa amnun wa imanun wa babul masalih saboda haka karmi magana yawa har mutane su kasa gane me muke nufi musamman zan Allah zuciyarmu musoshi fiye da iyayenmu maza fiye da iyayenmu mata fiye da matanmu fiye da ƴaƴanmu fiye da dukiyarmu fiye da gidajenmu fiye da kasuwancinmu fiye da rayukanmu to daga nan ne zaka ringa yiwa ƴan uwanka adalci amma wanda ya fifita matan shi akan annabi me zai faɗa a addini wanda ya fifita ubansa akan annabi ko ya fifita uwarsa ko ya fifita dukiyarsa akan manzo Allah me zai ga ya mutane a cikin addini shi kuma sufanci gaba ɗaya ana so ka ruguza komai ka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya mika ka wurin Allah saboda haka kar a damu abubuwa da yawa da ake gani sababbi a cikin dariƙa daga yara ƙanana masu ƙananan shekaru kar a dauka cewa wannan ne dariƙa wa inna minna salihun wa minna duna zalika a cikin dariƙan mu zaka samu mutanen kirki bayin Allah salihai wanda a zamani babu kaman su sun fi kowa ilimi a zamanin su sun fi kowa daraja
a zamanin su sun fi kowa hakuri sun fi kowa gaskiya sun fi kowa amana sun fi kowa kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan idan ka shigo cikin mu zaka samu wanda sun fi kowa iskanci sun fi kowa shegantaka saboda dariqa ita ne ainihin abin da ake kira koda me kazo an fika bai Kano ba zaka jawo sa suna cewa Kano koda me kazo an fika dariqa ce dariqa koda me kazo an fika in kazo da ilimi wallahi akwai mutanen da in aka kai ka gaban su aka zauna da kai ka dago ka kalle su aka ce ka karanta suratul ikhlas ka ce Allahu a'lam saboda kurjinin su da ilimin su da darajar su da alfarman su da kuma gaskiyan su amma ba sa fitowa waje ba sa yin wa'azi balle su yi hayaniya da mutane to akwai kuma mutanen da saboda shigantakan su idan baka san wadancan ba ka gamu da wadannan ka ringa tambaya wai dariqa ko gaskiya ne ko gaskiya ne so Allah ya gyara Allah ya taimake mu a shugaban mu Imamul A'imma National Chief Imam Sheikh Usman Nu Sharubutu muna ƙara masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya Allah ya ja mana kwanan sa Allah ya ba mu albarkacin sa shehannan mu gabaki ɗaya na ƙasan Ghana dukkan su muna girmama su dukkan su muna jinjina musu waɗanda suka gabata Allah ya saka musu alkhairi waɗanda suka rage Allah ya ja mana kwanakin su su kuma samari ina janyo hankalin mu mu je mu nemi ilimi mu kama sana'a kuma mu dinga yin ibada mu daina surutu mu daina hayaniya mu daina zagin mutane mu dinga yawan zikiri mu dinga yawan salati ga annabi mu yi ta la ilaha illallah kai kuma wanda baka cikin mu domin akwai mutanen da su irin wannan magana ba layin su bane kai ta zagi kai kuma har ka mutu kai ta zagi